wallahi muna rufe shi yanzu muna juya abinda manzon Allah ya ce wa innahu la yasma'u qur'ani alihim wallahi an dawo mai da rai ɗaya kunnensa wanda ke sama wallahi yana jin ƙaran takalman mu za mu koma kuma babu damar ya taso ya biyo mu ɗaya kunnensa na ƙasa a daidai lokacin yana jin kuma ga munkar da nakir nan za su taso za su yi masa tambaya hudu akwai man rabbuka man nabiyuka ma dinuka sannan wa ma ilmuka shi yasa Allah saboda cikar kamalar adalcinsa duk tambayar da zai wa ɗan adam guda 8 hudu idan ka je gabansa ka tsaya wallahi sai da ya faɗa maka cewa zai maka tambayar saboda magana baka sani ba anan ake yin ta in aka koma ga Allah ba a magana ba a sani ba wallahi ba a yin ta to ta tara ce malamai suka ce Allah ya kiyaye duk mutumin da ya bari aka mai tambaya ta tara a gaban Allah to ita kan bata da amsa sai dai zuwa wuta kawai Allah subhanahu wata'ala to shi yasa annabi sai ya ce to ku roƙan masa tabbata domin yanzu nan za a yi masa tambaya da haka muna roƙon Allah hatta wajen tambaya Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi Allah ya tabbatar da shi kuma kamar yadda aka sani idan an zo makabarta irin wannan ana yin addu'a ne a ɗaiɗaiku gwargwadon lokacin da kowa yake da shi kuma dan Allah wanda bai iya larabci ba kar ya kallafa ma kansa sai ya larabci yayi addu'an nan da Hausa kalmomin da ake amfani da su irin su kamar yadda muka faɗa Allah tabbatar da shi lokacin tambaya Allah ya sa ya gafarta masa zunubansa Allah ya haskaka makwancinsa Allah ya sa kabarinsa ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna to irin wayannan alfatsin ake yin amfani da su gurin addu'a sannan kuma gaskiya na ji daɗi yadda na ga makabartan nan kusan zan iya cewa a daidin Najeriya zagaye na da na yi ban taɓa ganin makabarta ba da yanzu za ka samu ba a lalata ta ba don yanzu makabartunmu a wasu guraren wallahi ba su da bambanci da makabartun kiristoci bambanci kawai nasa ana sa kuros namu ba mu kuros amma duk shirman da ake a makabartunsu tsakanin gini da sambar da waye wallahi tallahi makabartun musulmi ana yi amma ka ganin in ka kalla za ka ɗauka baki a ce makabartar sahabbai ba abin da za ka gani daga ginin kabari sai dutse ko itace a matsayin alama an riga an yi me to wallahi haka ya zama wajibi musulmi su tsarkake makabartunsu daga kwaiko ko kamanceceniya da wani addini da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya ji kansa Allah ya yi masa rahama Allah kuma ya sa iya wahala kenan abin da ya bari na zuri'a a bayansa Allah ka yi musu albarka yan uwansa da dangi da abokan arziki muna roƙon Allah ta'ala ya ba su ainihin wato haƙurin rashi imam ban sani ba ko wasu kalmomi da zaka abin nan ko malam Yusuf